وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما
رانا كورت أنت بجد هسكنتا دنيا كاكاشي كنو وإذا النجوم توراني كب ينقدر السنكري وإذا الجمال دوا قطا سير الحن يسوس يلوشي كمان قال وإذا الإشار دبوبي كدو ببوزو درا كدو ببقناك نيدشان كدو ببقانو دعواجنسا وإذا أنجي فد سوبا ميكي وإذا الوحوش دو بداجي لدبو من داجي سيا يقولا لأن أهدي وشرا أنت رسولي دايا دو بدان أدن دروا وإذا البحار إن يجي تكون زي سامو سجرا أمورا تتازم وطارا وإذا النقوص زوال zuwujan rayuka kuma tun daga Adamu har na karshe an maida kowani gangan jiki da rai da motsi ya tashi wa idan ma'unatu wanda aka haife ta shege ko aka bi shi shege aka koye shi shine wa idan ma'unatu wanda aka turbude aka rufe ta cikin kasa su ila za a tambaye ta bi ayi zambin ke kuma madan wace da yake ki kai mutulan aka kashe ki ke kuma me ne ki ai shi tanko da kanne sune mazinata to dan da aka haifa shi ko me ne yake tanko ne mazinaci kanne ce mazinaciya to kuma dan shi kuma wani ne yake yayi aka kashe shi ko shin ba zaka iya bada dan sa wannan wa ila suhum takallum ayyuka igraki ta maka ai ban yi arabiya ba ai ni ban yi boko ba ban yi swahili ba ban yi faransanci ba amma dai ka san yaran da aka baka ko nushra ta dai da takallum ayyuka zai karanta wa ila samau sama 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 ku shi da zaya ke ta yayi sama za yi malaiku za su gangaro wa ila jahim wuta wuta jahim sukiran anhurata anhura wuta jahim wa ila al biharu sujirat wa ila al jahimu sujirat wa ila al jannatu uzulifat wa ila al jannatu uzulifat al janna kuma an kusantar da ita amma lil muttaqina ghayra bayin masu tsoron Allah ga su ga aljanna duk mu'mini suna gaban aljanna ai shi yasa yace la yasfaquna azisa ba za su ji karo muta ba aljanna ne kawai a gaban ka kuma ka abu wani babban malami matarka daga window sai ta dego da ce sai kai su dinin babban malami in ka kare ta shi Allah yasa yace matarka daga aljanna sai ta rika lekowa ta ce kaka da mun sakam da mun izal janna aljanna uzri bat an kusanto da shi to a wannan wuri komai ya cika a aya da sha sai Allah ya ce alimat nafsu kowace rai alimat nafsu ya ayyatuhan nafsu mudmainna kaz qur'ani irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya alimat ta san ma hadar kowa ya san abin da ya tantan dashi kai da kazo da kawaibi ka san abin da kazo dashi me ga hadari ya san abin da kazo dashi mu daga ijinin mu ka san ma abin da muka zo dashi in kuma kai da ba haka ne an zo taro da kaga mai qur'ani ma zaka ce gashi can shi ma mai qur'ani musulmi da yaran kai ce ga kabiri ta a wannan sarari aka ba wancan sarari aliman nafsu ko wace numfashi ta san ma ahdara abinda ta tawo dashi don haka a ƙara kokari a ƙara san wa hinji mai ba da sadaka idan yana ciyar da buhu daya fatan sai ciyar da biyu to kai ma mai ibada idan kana raka'a goma to ka mai da shi sha uku gobe ya zama 17 jibi ya zama 20 idan dare kana izifi 5 mai da shi ya zama 7 gobe ya zama 10 kai himma kai himma kai himma domin abin da za a biya ka da shi bai karewa kuma abin da za a biya ka da shi kana sha'awarsa yace fiha ma tashtahil lanfusu kaji kallo mana can nan ko shi ga zaka yi ne wani gari ya zo da kura tana wa kana kallon kura sha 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 da ta balle ta kallon gari sai kanka wa tanazzul a'yun wai farfatan ido za a kashe shi a can injuwa injuwa ya Allah tanazzul a'yun idanuwa al'ayun za su ji dadi wa tanazzul a'yun idanuwa za su daura jin dadi wa antum fi hame khalidun
yace arabana kal hal mubtada wa antum fiha a cikin aljanna zarbu sai ce khaliduna sai ce wa antum fiha wato ba za ku fita ba ba wa antum khaliduna bane wawana wa antum fiha ku a cikin aljanna inda aka jewe ku khaliduna har abada da ka ji fiha to har abada ba wani mai fita balle ka bar aljanna ajilla gaje kana neman kafiri yau kana neman kafiri inde litani ne mai dali daga wannan ya kare gaskiya daga nan ya kare abinda ka ganmu da shi muke tafiya da shi to ka banmu da shi hanya ce ta zuwa ɗan wuta yaya fa'ubsimu bil khunnas al jawaril khunnas mujamma wallayli idha asas wa subhi idha yace fala ummusimu baran zuwa inji Allah bil khunnasi akwai tauraruwa daga sama zaka ganta tana tafiya can anjima sai kaga ta shiga cikin maka dubu baka ganin ta tauraruwa tana gudu da ta shiga cikin hazo sai ta bace can sai ta kullo a wani wuri sai Allah ce wannan tauraruwa fali ba na rantsuwa da ita ina rantsa da abin da zai je sulmuya aljawar ba makauci ba mai gudu aljawar jara ya jiru kama yaro da makaranta aljawar mai gudu tauraro ba ga inda yake gudu alkunnasi mai dosono haske daga wurin rana a wurin rana shi muke dosono haske da ka ganshi da wani kenzo abun da Allah ce ban rantsuwa da wannan wallahi dare da muke ciki yanzu ya ci shi wannan rantsuwa ce iza asal laylu in dare ya bada baitul rantsa da shi abinda ke kaucewa a sai abinda duk ke kauce Allah bai rantsuwa da shi eh ai duk abinda ya halitta zai kauce eh yace to ya zan rantsa da shi kamar wani litafi da ka rantsa shi ba alqurani ba ai zai kauce me shi ma an kauce shi wasubhi waye wagari ba rantsuwa shi iza tanaffasa in shi numfashi yake yi asuba ai numfashin shi ne da kafitun masallaci sai ka ji ana faru ba kan mugacci ai asubahi numfasawa yake إنه لقول رسول كريم إنه شيء القرآن إنه شيء القرآن إنه شيء القرآن لقول زنجي رسول نماسنجا كريم لموتوشي إنه لقول البصر وما هو بالهزل ba wani gibani alqur'ani qur'ani ba wani gibani duk wani litafi ko ba alqur'ani ba wanci gaskiya wato ce irin wanda ake wasa da shi a bariki a hado an gama aiki da yamma kaga ana kwado ana jefa abin nan da banza amma ba alqur'ani ba qur'ani shi a gaskiya innahu shi alqur'ani la qaulun zance ne rasulin na wani manzo jibril karim me mutunci moti ziku wacin yana da karfi power ne da shi inda zil arshi daga wajen Allah yake ma abuci kan arshi ba mai arshi duniya sama da kasa sai Allah ziku wacin inda zil arshi majid yace innahu shi alqur'ani tilo laqaw zancan rasulin wani manzo ne karim rasul manzo ne karim ajabtin din sa mai mutunci zai kowace ma abocin fama ya taho ne inda zil arshin ga ma abocin al arshi makin amincicce ne bai karo wani qur'ani ba zancan wani a ciki ko ka ce nunshuruwa ita ce shi ne dai ba wani abu daban wancan da suka ce nunshuruwa daidaitawa nunshuruwa daidaitawa duk ɗaya ne wasu laraba ne suke sa dugo wasu kuma ba su sa dugo ka samu dai canji bangan shi mubarani ya duk daidai muta'in ana mar biyayya ba a bakin discipline a sama muta'in ana mar biyayya shi jibrilu samma a can samma a can samma a can wurin na da nisa aminin kuma amincece ne Allah ka amintar da mu duniya da lafiya wa ma sahibukum bi majnun muhammadu rasulullah
sahibukum limajanun annabi ba mahaukaci bane gaskiya to kaga kiyar da karye qur'ani mutun yace kai mahaukaci da annabi ba yake akai mai don annabi aya ga so don zakin annabi ne zai manna maka wa ma sahibukum abocin ku bai zabi limajanun annabi ba mahaukaci bane wa la qad yayi dai dai ولقد الليل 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 رأه رأه أن محمد يا جبريل بيدوبك أبانغواي بانغو بانغو بانغواي نسمع المبين أفيلي يد نكي كلام فلدو آيات الله نكي كلام أجمعان نكي نكون غدو هكا أنبي محمد يا جبريل كعشوك أنبي بيفدي أنا دبوكا بجنبا معلمي دسكتشينا دبوكا كي بوكا بجي dubu 70 da wani abu Allah sarki litafin da dadi yake da yazo sai ya ce akwai masu masani mala'ikun su manya manya ya fara fada akwai masu bibbi akwai masu uku akwai masu hudu yace kuma cikin hadisin yana karawa to ya ga ya maka to ina ka samu dubu 70 ina ka samu shi akwai masu bibbiyu to dauka ma biyu kai basaraka karke dawo da nawa na jannabi cine ka masana biyu wasu lasa uku wani ba a hudu yazidu fil khalqi ma yasha to yana karawa halitta ina ka samu dubu 70 karba su ko malaman qur'ani zalla suka ce masana biyu rak'a asubai biyu sallar juma'a sulasa uku sallar magriba ruba'a azhar la'asr isha'i ya kuma mai da mala'iku ma sun ja ya sanya wani mala'ika mai fuka fuki biyu in lokacin sallah asuba sai ya zo ya haka pap dine dine sai annabi ya asuba ran juma'a sai mala'ika tunda dai ba wurin uban ka mala'ika yake zuwa ba annabi sai pap haka ya fara gaje la sakaral kai magruba ya zo sai pap turo mai uku sai zo da ya ga mala'ika mai uku ya san magruba yayi la azab azab na yi sai ga mala'ika mai uku la azab mai uku ishai mai uku dai yace akai tana bila yanzu bi halki mai sha Allah sakare kai ku kai na ka kabadu wurin ko na kwatance eh ko kwatance fadi ka kawo wurin ai wani ya kare yace ai ai lilatul qadari ba sha qur'an ne cha na mu qur'an akwai babba ne ya kare kudi ne zaka ban ko kai ka hana nace billahi allazi akwai lilatul qadari alquran yace akwai gudan da kake tsaye amma tun da ka san ne ba kai ne makaranta ba ka biya wai ba dun kana bukatar yayi imani bane to ka da yadda din ni da ba na yadda ba biya zan nuna maka gaskiya ya biya na nuna masa akwai shar qur'ani ka kirga daga inna anzalallahu zuwa hiya zaka samu 27 ne ka ta 27 shine daren da ake neman falalan lailatul qadr akai kana girgawa alif da nun guda da alif baki da alif kaza nun guda naka in ka zo hiya zaka samu 27 sai dai kai mistake gaskiya sai ka da dare ya sabbata kenan amma ba bazan maka haka kawai irin nasu surajo a kyauta haka kawai saka ka nayi noma a gonan malami na mad dako nayi wanke kaya kuma yanzu haka kawai in baka karatu kawai ba ci siddar a no tabiya ina jin karago na wa ma alal ghaibi bali ko ma ba mai zama alal ghaibi abinda aka bashi a boye bidani ne tittirje ya rike ba a yana bayyana bashi mu ma muna bayyana har ma ana karyata mu har ma ana cewa kafirai amma akwai ranan da za a ga wa ma huwa bi dhalil shaytanir rajim wa ma huwa alquran bi qawli shaytan qur'ani ba zancan shedan no bane wa ma huwa ai me ashi alqur'ani wa ma huwa alqur'an alqur'ani bi zama bi qawlin zance shay'anin na wanda aka nisan tashi gaba da rahama rajim wanda aka jefe shi ba qur'ani zancan allah ne
فأين تذهب إلى الله؟ كبر قرآن إلى ذاك الجيب أتورا كبر قرآن تنزل ذاك الجيب ألا يفاكي كمبا بيتي فأين يذهبون با فأين تذهبون إلى ذاك فأين تذهبون إلى ذاك سيكتب بسوى كرنتا دا أزم ماك كاسم بسكي كرنتا جلالين نال تفسيري نمي كو فسر سمي كو اما سيدا سوكا جوجو يعبيو دو ولي تفسيري ما اندي انا ولموني بي يكما جلالين نمو وجن فسر دي ما انا يكي دكي دكي انكا جمو سوكا كامو اما سيدا اكب آتاش ان انسا مكوانا اي تشكر تو انكو تودا عبيو مغالي با ما جمو واني شري غاشي افيلي فعينا تسابونا إلى ذلك كدبو مسلمي هاري بدونا شكرا سستم بيجا كرة القرآن أما إما كان جنيني حبا كو بنت كو دكو كو شري أكسا سأني ميشي أما نقول القرآن الله أكبر الله تيكا ما قبلتا تكيداك أين تسابونا wai ya gabe karatun qur'ani sai kaga gartawa garbi ko yafi ubanka yafi sarkin garin ko yafi mai kudin garin ko yafi kowa a garin in dai ba mai qur'ani bane a sararin duniya in dai mutum ba qur'ani bane to kai karo da kafiri jahili wawa dolo no sir ai da tasawu ina za ku ga alqur'ani in huwa illa zikrun lil alamin هو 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 القرآن إلا ذكر القرآن وعزين للعالمين قد الدنيا الدنيا بعد من ذلك وعزين الشيء القرآن إن هو إلا ذكر تنافرواني للعالمين قد الدنيا وان دم الدنيا باكينيا بايد وانا عبد الله كراتو زي القرآن إذا قلني هذا دبورا هذا دوانيني لابد كاجري دبورا لمن شاء منكم ba miliyan biyu aka ce cika ce ba zai kara 26 eh sha shekara 26
me wurin yace na ba Allah shekara 26 to kaga 26 in ka dauko da ina da 20 a garin mu in ka hada da wannan kaga shekara na 46 kenan kaga hajjurin wannan abin nan saka wallafiya ja kwana wa ta ai na karanta na fasara mu ko wata katako tayi saitin kanka kai mai sai da kwaya mu kai wato saman da kani gina ma kenan in yazo fadowa ba tsayawa kake yi za sama un fadar lokacin da sama ta tsage wa idan ka wakibun da sare ai kasance bitsinkewa yake yi idan bai walkiya ne ma cikin duhu sai ga daya idan bai duhu ne sai ka tafi ka gina kawai sai ce ah wa izal kawakib lokacin da taurari intasara suka tsinke kaji nan intasara can kuma in kadara nan kuma intasara suka tsinke ah wa izal biharu fujrat can kuma ce wa izal biharu sujrat nan kuma wa izal biharu fujrat ce kun an bude su sun hade wuri ne sun zama wuta fujrat an bude su an hade su sun zama wuta wa izal abubuwa kuma an bude su ka ci tura tori da kabari na ruwa ka ji larabci fujirat na kabari bu'usirat ba sa ta da su ba san bude su sannan kuma an tashi ga shi da ka zo duniya kuma baka kula ba ka zama kana ta tsallake mutane a duniya ba ka gaba da kowa ma sai ka ga mutum da alqur'ani duk duniya ko ba mai ilimi sai mai alqur'ani ka ga mai alqur'ani sai gaba da shi kake wai wannan gaba ka ne ko aski yake yi ne wai bai gaba wai bai ma san gaba ka da yake aje alqur'ani tun da yazo duniya da asubahi karfe 6 ya tafi tonorijiya bai dawowa sai dare Allah sarki Allah zikan adau mai tonorijiya na ma shi da qur'ani ya tafi abin shi ba tonorijiya ba ko tonon mai sai ya zo karatun qur'ani Allah sa aljanna makolun Allah na Allah sa ka ji ana kiran wasu mazaje oh oh su mai gawayi ba za a kira ka ba Qur'ani kake ki ba mamman kin Qur'ani kamar malamin islamiya gaskiya kaji wani annabi la yumkin lil insani an yufassira alquran ba la yumkin la yumkin li anna ashyan qasira fi alquran wa kana fi ahad sayyidina umar radiyallahu anhu jaa ilayhi al-arabi yaqul انا لا اعرف ان لن يهورا وهذا العربي يسال ما بال لن يهورا وهذا العرب لا يعرف حتى ان سيدنا عمر هو الذي فسره كل شيء عديدا وبذلك لا يمكن للانسان ان يفسر القران بدون تعليم حال ولا اللغه كما قال يا اخي sayyidina Umar ne zamanin sa bari balarabin kawai yazo bai san Allah ya hura ba bai san yadda zai fasara shi ba sai da sayyidina Umar ya bashi na babi Allah ya hura wai bai sani na ce to ba balarabe bane daga ne koyi koyi ke garo sai sai koyi koyi wa idan kubur kaburbura kam busiran za a tone su a bude su kowa ya tashi alimat lausum ma qaddamat wa akhkharat
aliman nafsu ma hadarat shine kana aliman nafsu rai ta san ma kaddama kowa ya san abin da yake dashi kowa ya san me ya aikata ka sani mana da kai wani sallah hankalinka kwance yake wani sallah da kai sai to Allah ne ya karba wato kana ga ma Allah kai ma ka san ba kai mai kyau ba wani karatu ba kai sai ka ce to dai Allah ne ka karba ne shi fa mai kyau yake karba mai kyau yake karba wannan an baka 20,000 sabon kudi saraka Allah ya karba wannan an baka 20,000 tsohon kudi Allah ya karba amma a kwanciyar rai wai ka fi so sababbin a to shi Allah ke karba to amma shi Allah ke karba a hasanu abada mafi kyawun aiki yake karba kuma a cikin ayyukanka guda nawa ne masu kyau wanda kai ka nutsu da su wanda za a hada a karba shi zai ce mun zo sallar nan a daina sauri mai kosan nan ba tafiya za ta yi da an gaba wani mai kosan nan ke zuwa ji a shi da mai shayin nan kawai tafiya za su ka dai nutsu wuce ne a yi sallar nan cikin kwanciyar hankali ne mu samu duniya mu samu lahiya ba wai saurin za ka je lahiya ba mai ka shirya na lahiya wasu sun zo tun sha biyu suke karatun Qur'ani har gari ya waye wasu kuma karfe biyu wasu karfe uku to kai wuce ne sai an kira sallar farko ba mata kake ta da kai ka zo ka ce a tafi lahira to kai kuma kanin wuke ne sai fa an gama sallar kam ladan zai tafi gida sai ya buga maka koba da sallar gam cewa gari ya waye asha to kai ne kake so ka je lahira baya kan kiyaye maganar lahira lalle ka kai aiki tukunna inda za a zo a buɗe aiki kuma in an zo aljannan ma in an ba masu aljannan aljannan su kam za su shiga Allah mana arzikin haka amin sai ce su babu an ba ku wannan aiki bane wai dun zakin bakin ku domin ayyukan ku ne aka ba ku na sa ku ta amaru na shi aikin da kuka yi ne ba za a aka ba ku ba wai ubanka yayi sarki ubanka yayi malami kakanka a'a saboda aikin ku ne tilkal jannatu allati sai aka ce uristumu ha mace ce uristumu ha mace ce yace mai ma kuntum ta amalu ne cancan aikin da kuka yi a duniya ne muka babu sadakan ku ne azumin ku ne sallan ku ne kamewar ku ne ga barin barna jajircewar ku ne wa ga su da ranje yaki ba aka ce kansu sharuwa so ayatul lahi da suka iso suka aje da kansu suka suka koshi ko ba gani ba su mara aminu da suka zo sai suka kafata ka wa suka sa baki su a ranje ranje da suka zo ko tabar ruwan musiba ba ka yi fada fada akwai wanda suka cika cikin su akwai wanda yake garfatar wajina suka bab ba wai sun zama su ma wa alhamdulillah kuma da minu suna basharu guminu su kai ta cika kaga su ba su yi yakin ba ba masu kamfatar nan su ne a sahu na daya ka na biyu wanda ba su kamfaci kome su ana jirajo su ne aka ba da suka je suka ce to rabana a bari kale yana safar sabbi aka damu na ba su ne kada kawul ke biyu ba a ce sun ma ba sai aka ce fa hazamu hum bi iznin nabi saka malafiya ba hazamu ko bismillah ashe duk wani abin da kake nema indai Allah bai sa hannu wallahi ba ka sa ni ban gara ne da ka sa kare ka yace kaji ba hazamu ko yace bismillah to ka tala dawo ja kashe shi ka buku guda saboda ka yan ba musulmi mu tsaya a littafi mi warkaman mu da alqur'ani mu dan takan mu da alqur'ani kuma kada mu ji tsoron kowa sai Allah kuma mu tausaya wa na ƙasa da na sama shi na ƙasa ka tausaya ka bashi na sama shi ma kamar addu'an ya gama lafiya aliman nafsu rai ta san ma kaddamar abinda ta kawo wa aka rata san ma abinda ba ta yi ya ayyuhal insan mubarakatan gaba da alqur'ana ma karraka me ya rude ka ya raba ka da rabbika da ubangijin ka alkarim mai mutunci ga alqur'ani ka bar alqur'ani ka dawaki allazi khala
ko halittanka fa san kai ka ya daidaita ka fa Allah naka gabobin ka wani bai fi na wani ba fi ayi suratin ma sha arabka ba a cikin suran da yake zo haka na same ka yi duk gidajen ku farare ne sai ayi ka baki irin ayi ka kuma wani mummuna da katon kulli kawar uwar kan ta zuci to wani kuma ba gashi da jiri ka dan tumbi a gane wannan mutum ko wani kakan mijin namu ne in mijin na yace ƙarya ne kakan ki kakan ki ya halaku Allah ma ya sha haka yayyo shi kawai kuma shi zai yi kudin duk fara sai da su zauna a ƙasa a zo daura aure duk su haɗu ga yaya fagadu ga yaya kashi ga yaya waye ga yaya ɗanku ga yaya waye shi yana baya sai a ce to Alhaji bai zo ba a sha kan amma dai an yi ta ruwan banza da wan sarki da wan malam da wan mai kuɗi Allah ya kawo kuɗi me ka ce wani mu kai ne ke ji kalla azu kadzibuna bi ayi suratin cikin duk irin mulmula wannan ما شاء ربك ما شاء الله yanda Allah yake so rakka baka akai dora ka akai ko kana da wani abin da zaka yi na kalla a ban ta fi daga nan to kattibu na kaso suna karyata bindi ne ranan jajime su wa inna alaykum lahafizin inna alaykum bisakan ku lahafizin akwai masu kiwon ku ne suna kula da ku akwai masu kula da ku suna na mutum da kuka nemi aure da dawo mai manja sai ka kada shi kuma gashi tsohon dan sanda kuma ka san akwai gaban neman mata sai aka ce yazo ya rika rubuta talabin ka a zai zaida ku ce da kawai da yake a dawo mai manja da kuka kara ka kada shi yana kuma son mata sai aka zo kuma da fado dan tsohon dan sanda ne a angon ku zaka ce to ai dawon lamban gare shine sakatare sai to shi zai rubuta talabin ka ai zaka ga adalci ina wannan misali da daɗi ne kaga sai kallon Adamu ake to ba shi bane sai Allah ya ce kiraman su mala'iku masu rubutun masu mutunci kiraman masu adalci ka jigina ba abinda ba su rubuta tashi ya rubuta zauna ya rubuta shigo ya rubuta malamai da suke cewa sai kalmomin a'a duk abinda ka faɗa da abinda ka aikata suna rubuta katibi na marubuta ne ya alamuna ma taf'aluna ya alamuna suna sanin ma taf'aluna abinda kuke aikatawa tunda kuma katibi na kiraman ne katibi na ba za su rubuta ma ƙarya ba ba su rubuta ma ƙarya kiraman masu mutunci katibi na suna rubuta ya alamuna suna sanin ma taf'aluna duk abinda kuka aikata kana da zaka rubuta baka ba ne ba inna al-abrara ladina inna al-abrara lalle masu tsoron Allah Allahu arzuquna minhum lafina imin suna cikin jannati na in kafi jannati na yi ba wasabiquna sabiquna kenan ulaika al-muqarrabuna fi jannati na yi sunnatun min al-awwalina wa qalilun lalle na yi takanan aljanna za ta wai in fatun kana sun dukkan annabawa to sai ne ka je nan aljanna to annabi Idris to annabi Idris su Ishaqa su Yaquba su Yusufa su namu Muhammadu sai ne ka je jannatin nahi su Alisa su Zulkifl su Dawud su Yunusa na za ka ga su Sulaiman sai ka je wannan aljannan najimin suna ciki su ne wasabiquna sabiqun ulaika muqarrabuna fi jannatin najim da aka zo sai ka ce wasunnatun min al-awwalin wa qalilu kana qalilu in an ce sunna sa'un lamu dabl ta'u abinda yake ga maka garke garken farko garke ka san garke cewa ne yana da sanda shida dari shida kenan sanda goma yana da dubu kenan shanu wani kuwa sai kuna ta ci a ga ne jam jiwa na sake na kuwa na fowai a ran nan biyar ta jam jiwa ta wato na kungar a daidai nake da kabila yadda kajima
سيتي وقليل من الآخرين سألوا ما عندك وما كان كلام كم كسرنا نبدي على نسقي ما سألت إمام الدم كتشيلي تشيلي دم كتشيلي ذاك بندي هو وقليل من الآخرين ألو من دتاي دل وادي أبات لاس نبيجي أولي نبيجي مجت أولي مجت جدنا جيا دلاس ما الذي بيد دلاس da an zo ma gidan giya suna da las gidan luwadi da las gidan shan giya da las idan aka je aka yi barna talaka ya je fasa kango a daure shi wancan da ya dibo trillion ya sha a kasa da adalci take ma a kashe kama ku hudu a kashe mutum amma shi wancan ya tafi da trailer 100 ya sha ana Allah ya sa gama da shi dai a lahira baban da lahira a baban da lahira بندنا لاهيرا بندش كل ياك كيف كسر لاهيرا وما ربك بزال لامي دنا الله بيزال ليش الله بيا زال كل ياك كيف كل زال ليش الله بيا وما بيا بكاتم بزال إن الله لا يحب الزال ليش شيء كلا بنا سوق الزال دوانا تتالي ده يجي مكوبا إنت ده جي أكتر دوا كيف يبقى كنا من بامو خدوبا يا دنيا سيما سي إلني سيما سي سراوتا سيما سي كودي سي إندا كون سوكو akwai wanda ba za a bunne shi a kasa ba duk duniya mutane hudu ne group hudu ne wannan group masu ilimi o boko a arabiya a faransanci o mai ilimi ne sai masu mulki masu daure waɗannan sai masu kuɗi su ne gishiri sai ƴan dako to ƴan dako ba a biyan su kaɗan da yawa za a yi ƴan dako yawan an ganyi su kaɗan ba zai yi ba Lafiya saka da kai ka duba shi ne a cikin ƴan dakon yake wa innal fujjara innal fujjara lafiya shi yace ɗan iska azzalimai suna cikin wutar jahim mutanen banza wanda ba su bi alqur'ani ba azzalimai macuta yace wayannan suna cikin mutan jahi ya fulauna yawmaddin za su shige ta za su kone ta za a narkar da su yawmaddin ranan sakamako wa ma hum anhabil waibi wa ma hum Allah shi biya isma'ila Allah shi biya Allah shi biya to kaga inda ake yi kai ta karatu kai ta karatu amma ko ya zo bai ina hada ce bai magana ce har huwa hadir gashi nan wani ai tashi kiyama Allah ya zoce banga ka zo da wani ba ce to ai an duba an duba Allah shi biya a a na da ciniki ai ura da jan baki malami da wuya ka ga yin ciniki sai ka ji bayanin nan fadada Mama, I'm gonna come home. Wow, so much fun to watch.
ma dai ya sanar da kai wannan rana to wanne ne fasara ranar kai yawa yawa la tamiku nausul linamusin shay kana nufin iyayen malamai ba su san wannan aya ba ai so san shi yau mai yace ka kula da karatun kai na nesa kai na niya ne kai da kai nake na niya ne da Burkina Faso da Ghana eh hadda da charge da Kamaru da ma Nigeria da Cote d'Ivoire garin kakana Amurka yace yau malatan muluku nafsu sai ce nafsu sai ma shinge kashashin sinun sai masa ruwa ne da yazo linafsin shi ma nafsin sai masa kisira guda biyu kullum ina faɗa maka idan aka ce wani mutum ya zo Alhaji Muhammadu bai shinkafa aka ce wani mutum ya zo sai ka bada tabbata waye ai baka san shi ba amma da danka ya zo ce mutumin nan da ya zo ran nan ya zo ai ka san shi kuro faɗa mu ka san da wannan mutumin ka san shi aka ce yawma la tamluku nafsu linafsin in dai numfashi ne ko na waye ba zai iya maka komai ba lahira la tamluku linafsin chen a dai lahira wani numfashi ya ce tsaya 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 me yana ka daga hankali nawa ne laifin naka a hada mu shi ne shi wutan zai kai ka eh tsaya Allah na san shi fa ba dai lahira eh ba shi ba shi yau la tamluku nafsu linafsin chen wani rai ya mallaka ma wani abu a kiyama sai ce wala am wallam wala am wallam wala am wallam yawma izin a wannan lokaci tayin din wannan lokacin lillahi na Allah ga ga mutum Allah na Allah ne ce shi to yan bai don ku ka waye da wannan duk mutane sun yi rawani sun sa a alkafani a kansu sun zauna ba ma ne hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ba an tabi yakin hanai na ko ina an cire masa rabi wa ne han annabi ya zoce wannan shin ba ce to wannan ce shedon sallallahu alaihi wasallam sayyidina ali an je yaki a hudu aka cire masa idansa sayyidina ali ya kokari dauko idansa cikin gura manzo sallallahu alaihi wasallam ya karkade ya mayar masa idansa sallallahu alaihi wasallam ummu wani da ko ummu uwarsa ka zo da kan akuyarta akuyar shi ma ba ta annabi ya shafi jikin nonon akuyar sai ga nonon na fito sallallahu alaihi wasallam jama abubuwan da dai annabi ke da shi ba an dai da sai fashe da kuka kuma kai ka dauka kuka da lahira ne matarsa da ta kishi ta gudu ne tuna tafiyarta bayani kitabun fussilat ayatu kitabun yace wani irin littafi bargani ya wasali biyu mutaki kitabun yace wani littafi mai ban mamaki fussilat ayatu komi nashi dake dake ku tuna mutumin nan da ya musu da kalmar da ya fara wanda ya riki tun manyan cocin Kaduna da ya je samu ba Yahudi aka kai shi Rum sai shi yana so kan annabi sai bai yahuda yace da sami ka zo da sami da zo sami shi ashe da rabon gashi da musulunci yace ka rubuta mu wasiƙa ya rubuta wasiƙa sai ya rike baturin yace ne dugo nawa ne kai a ciki wasu da nawa kai yace bai sani ba yace ba kai sha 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 to wasiƙan da aka ba annabi annabi ya san adadin dugon ya san adadin musulunci ya san adadin surar ya fi karfin annabi wannan daga Allah ne sai sake ta da Yahudan bai Yahudan ya sake buɗa masa Qur'ani ya buɗa masa Qur'ani bari na waye waye dawo Najeriya shi da kansa yake faɗa da ya tashi ma can gasho ya fara zuwa neman karatu kanawa Allah ya ƙara masa arziki suka dawo da shi suka mai da shi Misra ya je koyi Larabci musulunci ya miƙe to zai sai zai fada kanta a jirgin Jakarta gaskiya ne ni dai bin kira suna ba haka yake Allah shi ba suna ta yawo da shi ka kafa Yahudu Qur'ani na gurna masa me bakon ya koma wurin ba Yahudan ya gwada masa addini ya tsaya musulunci
babu wani baki a to Qur'ani da kaza kace sura 114 kana kawo da shafin sace na daya dariya kai to duk wani litafi kuma in a nan gaban gobe na ga muku ba muna makabala ya dirko wata hadisi yana dirkowa aran mai tabbata ingantacce sai na ce ƙarya ce ne ce mai ibnu majah ya rusa ya ce eh ne ce kwarai ƙarya ce saka ci gaba muna zan muna dawa na shiga gida aran magoro ne yana waje kamar malamin kare sai ce bana tsaya an ce to ina jin tambaya ne ce tsakanin ka da Allah yanzu wannan hadisi ka san lokacin akwai sauran ma bakin milal kubri yanzu wannan hadisi ina ka gani aka ce ba sai race shashasha tsohon kami a shekai da sauran ka ba yanzu akwai wani hadisi ne mai kyau wurin ku ai ba wani tsinan ba hadisin da yake ce to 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 yace ina da tsoron kafircin sa ka kuma hadisi ne mai kyau ai tun da mu how to do duk wani da zai taka mu za mu taka shi insha Allah ina ma lafiya ina ruku ni kun maja wai ka ji dan maja wanda aka jefar to kai mai haraka dan wanda aka jefar ana neman me shi kai amma dai kun ku aka dake ki maza din ma kun ka dai mai dake ibnu maja dan wanda aka jefar kai daga Qur'ani ba mu da wani gaskiya ne ba za mu ga wani ba wanda muka gani kenan iyayen da muka tsaya kuma ba mu ce mun yi ka ilimi ba amma mun fi ka imani da Allah mun kuma wada ta da yawa wannan ya ishe mun kada da ilimi inda ba na Qur'ani ba daga je kai ta kada kadan ka can kan ka zama Qur'ani ya ishe mu da shi kuma za mu tashi da shi za mu kwanta da shi za mu tashi da shi za a dade kai ma da ka gan mu kaga Qur'ani gaskiya ne mu ko da mun gan ka mun gan Oh.